Ha ha ha, mana. Ha, mana, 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 mana. Wani lamari zan fara, mana. Ina bukatar zarra, mana. Rabbu da kai zan fara, mana. Duk lamarin da na tsara, mana. Sai na yi salati sura, mana. Annabi abban zara, mana. Alai sahabu su jera, mana. Da auliya kwakwara, mana. Shattu jani da saura, mana. Barhama mai baje kula, mana. Tafiyar ta mai gida ce, mana. Ilahu samu mu dace, mana. Kan hanyar ka mu zarce, mana. Kar da ka bar mu mu kauce, mana. Har masu son mu su dace, mana. Su makiyan mu a sace, mana. Su yi gamo da su manci, mana. Muko da ɗe mu da naci, mana. Rabbu cire mu na kunci, mana. Da mai gida na naci, mana. Mana, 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 mana. Dole na sassara maka, mana. Ka zama turmi sha daka, mana. Kuna babu kamar ka, mana. Dan kai ne ta fuska, mana. Masoyin mai maka, mana. Ka rike san manzanka, mana. Duk makiyanka su je daka, mana. Kuma biya mu fito haka, mana. Yau da ya rana a saka, mana. Karyarka mai kandun baka, mana. Allah ka yi ba kai ba, mana. Dan haka nan muka saba, mana. In ka shige a musiba, mana. Ilahu ne ke jarraba, mana. Ya yan uwa ku mu duba, mana. Samu rashi ku mu duba, mana. Ubangiji ne rabba, mana. Shi ke kauda hukuma, mana. Sannan shi kawo zawaba, mana. Ya rabu samu na haiba, mana. Mana, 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 mana. Roƙo nake ya Allah, mana. Ka kaudar da jalala, mana. Wurin mu ga jamala, mana. Can mu game da kamala, mana. Da dotsari ya Allah, mana. Ga mai gida na kalla, mana. A ganshi tubar kalla, mana. Tsada ya zarce ta kulla, mana. Kuɗi ya zarce bola, mana. A ganshi tubar kalla, mana. Gabar ganin kafi mu, mana. Wai ma da mi kafi mu, mana. Dawo da nono damu, mana. Mushehu ne gatan mu, mana. Wurinsa ne muka samu, mana. Kai ma biyo muka samu, mana. Ya kama hannayen mu, mana. Ya share duk kukan mu, mana. Ya kai mu gun manzon mu, mana. Ƙarshen bukatocin mu, mana. Mana, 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 mana. Kashe ka kallon waka, mana. Dan kai na buɗe warka, mana. Rabbu ya sa ka a taska, mana. Ka haskaka la shakka, mana. Da dukkanin mabiyanka, mana. Ka ƴan madun makiyanka, mana. Su ma su samu danka, mana. Su ɗanci alfarmarka, mana. Gamji a ganka a barka, mana. Kalla na sannunka, mana. Lami da ka take, mana. Mu burin muka miƙe, mana. Ran auren ka mu kirke, mana. Kayan kiɗan mu shi shake, mana. Muryoyin mu su tanke, mana. Wurin sako ma lake, mana. Mu je mu rarraba girki, mana. Ga mai buƙatar girki, mana. Za mu fito fa a wanke, mana. Mai ta zuba muka wake, mana. Mana, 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 mana. A yanzu ni zan koma, mana. Da gaisuwan ban girma, mana. Da yan uwanka da kima, mana. Masa uku kai zan soma, mana. Sannin ka yaya himma, mana. Da gaisuwar da na ima, mana. Ka zarta haka gare shi, mana. Ka zama to bangon shi, mana. Ka share duk kukan shi, mana. Babu ya kai a gare shi, mana. Sai Yusufa ɗan inka, mana. Dole na zo gaishe ka, mana. Da shehu awwal naka, mana. Shi ma yana gaishe ka, mana. Abdurrazak ga naka, mana. Dan shi na buɗe warka, mana. Yace in gaishe ka, mana. To ni na gaishe ka, mana. Da gaisuwa na mika, mana. Ga anti Fatima taka, mana. Mana, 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 mana.
Ali na maka barka da gaisuwa a gare ka alfama na tuno ka da gaisuwa a gare ka Habibu na zo gunka da gaisuwa na mika Sani na isko ka da gaisuwa a gare ka Aqilu ma sannunka ango na gaishe ka Malam Suleiman naka dole na zo gaishe ka ran amini naka don haka na maka barka anguwar yari da leka in ga amini naka Isa ne ba shakka Allah ya sa albarka Amina na gaishe ka Hajara da Maryam haka mana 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 Saudi tana gaishe ka Umar da ɗanta ni naka su ma suna gaishe ka da jinjina a gare ka dole na zo in sauya in canza kiɗa na da niyya dan in hango masoya masu biyar ka a baya Nazifi yaron maiya Fatu ka iya tuya Autality wayaya Nasir AMD ya Faraga Atiku hayya Autality Shamsiya mai lokaci na sanya agunka baya da sanya Superstar ba karya yan kuri haba manya sai ka bi za a bika in ka ki za a kika mana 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 kamata dini tudaru je hangwa wani a daro nan na kaso in dan saya wakar nan da na shirya rabbu ka za ta yi tafiya ta zagaya Najeriya ta fita har da Ethiopia kuma na ce duk duniya yaro ne a gurin su mai gida a gurin wasu kanan Aliyu da Namsun kanan su ne ke basu yayan su Jabiru Hasu Abdul Bakin nasu sai yaran bayan mu sun sa ran su gare mu muttaka horo namu muttaka kolayyan mu na sa'ima kai namu mana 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 Tijani dan kauran mu Yusuf da Jami'u namu Rabbu ya haɗe kanmu albarkacin manzon mu Nazi da Hudu a wakar aga rabo yayi wakar Nazifi ne mai wakar yaran kallon waka yaran kallon waka mana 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 mana